umdatul ahkam na babban malami ne da ake kira Abdul Ghani ibn Abdul Wahid ibn Ali ibn Surur ibn Rafi ibn Hassan, ana masa lakabi al-Maqdisi saboda nan ne wurin zamansa, kuma al-Hanbali saboda yana bin mazhabin Imam Ahlus Sunna wal Jama'a Abu Abdullahi Imam Ahmad bin Hanbal. Wannan babban malami Abdul Ghani al-Maqdisi an haife shi a shekara ta 541 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suna tsaran juna shi da babban malamin nan al-Muwaffiquddin, wato Muwaffiquddin ibn Qudama, wani babban malami masanin fikihu a mazhabin Imam Ahmad bin Hanbal, wanda yake da littafi mashhuri al-Mughni ibn Qudama. Tsaransa ne wajen neman ilimi, tare suka je Bagadada, tare suka fita, tare suke komai, sai dai wannan ya karkata zuwa ga ilimin hadisi, wancan ya karkata zuwa ga ilimin fiqh. Ibn Qudama babban malami ne, malamai da dama sun rubuta tarihinsa, musamman wanda ya yalwata zance a kansa shine Ibn Rajab a cikin littafinsa Tabaqatul Hanabila, inda ya kawo jerin malamai da suka yi wa ilimin hidima cikin mazhabin Imam Ahmad ibn Hanbal. Kuma yana da littattafai masu yawan gaske wanda inda za a tara su sun kai littafi ɗaya har zuwa 40. Wani littafin za ka samu cikin juzu'i 2 ko 3 ko sama da haka, wani littafin cikin juzu'i 1 a fannonin ilimi daban-daban, musamman abin da ya shafi hadisi da tafsiri da kuma aqida da kuma fiqh. A nan gurin ya fi yalwata maganganunsa cikin rubuce-rubucensa. Allah ya karɓi rayuwarsa a ranar Litinin 23 ga watan Rabi'ul Awwal, shekara ta 600 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato kenan wajen shekaru nawa kenan yau da barin duniya? Wato 800 da wani abu kenan, 820 yau shekaru.